Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, wannan matashiya da kuke gani sunanta Maryam Abba daga birnin Dutse da ke jihar Jigawa. Ta samu wani saurayinta mai suna Lawan Ibrahim yana Abuja. Sun haɗu a social media wajen wata 3 da suka wuce suna chatting, har ya aika mata da saƙo akan cewa ta zo Abuja don su yi lalata a wani hotel da ake kira Palasa Hotel. To ga dai shi ta je Abuja don ta samu iPhone 16 da GLK, amma lissafi ya kwaɓe mata. Wato reshe ya juya da ita kenan. Wallahi. Ga shi ta je dai Abuja dai sun haɗu a hotel ɗin nan tun a daren jiya, wato Talata. Sun yi aikace-aikacen da za su yi, sun yi shaƙatawarsu. Yau da safe ma ina jin ko sallan asuba ba su samu sun yi ba. Sun yi shaƙatawarsu yadda suke so. Da misalin ƙarfe 6 na safe, a cewar ita Maryam ɗin, da misalin ƙarfe 6 na safe, bawan Allah nan yana kanta yana shaƙatawar shi, ya yanke jiki ya faɗi, numfashinsa ya fara ɗaukewa. Ta kira attention ɗin manajan hotel ɗin da sauran ma'aikata. Suna zuwa suka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Ko da aka kai shi asibiti, likita ya riga ya tabbatar da ya riga ya bar duniyan nan. Yanzu sai dai labarinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga shi ta zo karɓan iPhone 16 da GLK a Abuja, amma lissafi ya kwaɓe mata. Yanzu don girman Allah ina amfanin wannan? Ta baro jihar su tun daga Jigawa don ta zo ta aikata zina a hotel zina. Ko da 'yan sanda suka tattara ta, an samu kayan ƙara ƙarfin maza na jima'i. Ga yi nan kuna gani dai a cikin hoton nan, kankana ne nan da kuma wasu magunguna na ƙara ƙarfin jima'i a tattare da su. Sun yi shaƙatawarsu sun hole, fi sabilillahi. Ga shi yanzu tana nan a Force CID na Abuja, an tsare ta. Allah kaɗai ya san yanzu ranar da za ta fito. A ɗaura maka tuhuman kisa, ko ba ita ta yi kisan nan ba yanzu kafin ta fito wajen nan sai ran da Allah ya yi. Ta lalata ma zuri'arta mutunci, ta zubar musu da mutunci. Shi ma da yake da iyali da 'yan uwansa da yayyinsa da 'ya'yansa da matansa, ya zubar musu da mutunci, fi sabilillahi. Kai Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe. Mutane bayan Allah ma sufaye ya suka ƙare, kullum roƙon Allah suke saboda ai kyakkyawan ƙarshe. Balantana mutum yana biɗala. Ya kamata mutane mu tattara mu koma zuwa ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu bar wannan ɗabi'a. Ta taso tun daga jihar Jigawa, ta zo Abuja, fi sabilillahi. An yi lalata tun a jiya, ake lalata har izuwa yau. Amma yau sai Allah ya gwada ikonsa. Da wuya in sun yi sallan asuba, yana kanta yana lalata da ita, yanke jiki ya faɗi. Allah dai shi kyauta. Wannan dai darasi ne, gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Ya kamata mutanenmu su ɗauki wannan darasin, fi sabilillahi. Ya kamata mutane su ɗau wannan darasin. Ba su taɓa tunanin cewa abun nan zai faru ba, kuma ba su yi alƙawari da Allah cewa ga yanda abin zai kasance ba. Bawa bai san inda zai mutu ba. Allah shi kyauta.